Assalamu alaikum jama'a, barka da zuwa Ambitions Hausa TV. Cikin sabon bidiyon namu na yau ne za ku ga yadda ta kasance tsakanin lauyan da ya kai kara akan sabon wakan Ado Gwanja da kuma ra'ayoyin mutane da kuma abin da mutane suke faɗi akan wakan. Kamar yadda za ku gani a cikin bidiyon nan. So ka kumanta ku danna mana like sannan ku subscribing domin samun sababbin shirin mu. Gode. Kai ƙarar wakar Chess da wannan baristan yayi ya jawo cece-kuce da yawa a social media. Waɗanda ba sani ba, wannan shine baristan da ya kai ƙarar wakar Ado Gwanja mai suna Chess. A inda yake kirari da cewa wannan wakar ta saba al'adar malam Bahaushe kuma za ta ɓara tarbiyya kuma da sa mata su zo su dinga rawar iskanci a social media. Shi ma ta ɗaya bangaren Ado Gwanja bai shiru ba, ya fito ya bashi martani. A inda yake cewa waɗannan kalmomi da ya amfani da su a wakar su Chess da Asusa sun samu asali a waƙoƙi tun na gargajiyan Hausawa da ake yi. Sannan kuma ya ce ya riga da ya sai da wakar shi ma tuni, kuma wanda ya sayarwa ba dan Kano bane ba, barantana a ce za a saka masa doka kada ya fito da waka. Sai kuma mu koma kan ra'ayikan mutane. Musu mutanen suna ganin cewa gaskiya barista da gaskiyar shi. Domin ko asalin kalmar asusa da ake amfani ta a waƙoƙin gargajiya Hausa ana yin su ne domin batsa. Kuma suka ƙara da cewa shi ma kanshi Ado Gwanjan yayi wakar domin a dinga iskanci ne akan ta. Sannan kuma wasu ta ɗaya bangaren suna ganin da cewa duk wanda ya ce batsa ne a wakar to fa shine batsan a ran shi. Sannan akwai masu tunani da cewa fa wannan fa abin an raina Ado Gwanja ne. Domin suna ganin in ba raini ba a waka fa da dan wa'azu a ciki. Kuma idan aka shigo mawakan Hausa na akwai da suke batsa ƙarar babu wanda ya taba kai musu shan maki ko wanda ya kai musu wani farmaki, sai Ado Gwanja gaskiya da raini a cikin ta. Wasu kuma suna ganin gaskiya Ado Gwanja yana ɗaya daga cikin wanda yake ɓata tarbiyyar mata a social media. Kai ba ma mata ba, har da ƙananan yara ta hanyar amfani da waƙoƙin shi. Wasu kuma suka ce shi fa Ado Gwanja bai fito ya ce kowa ya rawa akan waƙar shi ba, kawai waƙar shi ya saka. Kuma sannan idan kana so ka ba ayyanka tarbiyya baka so su ji waka Ado Gwanja, karɓoyin su kai blocking din Ado Gwanja kuma goge wajen Ado Gwanja a wayoyin su. Ba za ka fito ka ce kowa ba zai ji waka Ado Gwanja ba saboda kana tunanin tana ɓata tarbiyya. To a takaice da inda na karanto, barista ya faka gwamnatin jihar Kano da kuma hukumar tace fina-finai a cikin kotu. Ya ba su kwana 3, ya ce idan har ba a ɗauki mataki ba akwai abin da zai biyo baya. Wannan shine peji na farko. Wannan shine peji na biyu. To Allah ya sa mu dace. Kamar yadda kuka gani a cikin bidiyon nan, to kakku manta dai ku danna like sannan ku subscribing and turn the notification button domin samun sabon shirin mu da mun saki. Mun gode.